anbiya'u yau ni nake maka baituka daban da komai. Ya shugaban duka anbiya'u yau ni nake maka baituka daban da komai. Ya shugaban duka anbiya'u yau ni nake maka baituka daban da komai. Farko ilahu kai zan saka mai bani komai ko a daka, ka bani haske na haskaka, zaɓin ka shine nake rika. Ya rabbana ni ina ta roko kai salati ga shugaba, ya alihi har sahabihi masu na rike ba ni fargaba. Shehu Tijjani da jiyali ma barhama baye milar duba, da duk waliyai na rabbana ma domin sa Allah na yi gaba na kyala kowa. A rayuwa na samu tsira farin cikin mu da hannura, kai za ka je nan gaban ilahu gobe kiyama mi nasara mu samu tsira. Ƙaunar kaɗa ha kullum nake, bani da aiki naka nake, kana a raina kai na rike, ga zuciyata ka tsarkake. Na sallama gungwanin ilahu mai kyan idanu madiyina, na sallama gunka shugaba na kasan da ni kau da sarkuna, na sallama gun abin nubina wa zai faɗe ka da bakuna, na sallama dan ka muka gano annabi ka sai ta kawuna cike da gyara. Yarda da ni aya tabara ne ta yabo gaban basira, ga wanda kai ne kake yaba mai shugaba ka zo na ganka na daina kewa. Ya shugaban duka anbiya'u yau ni nake maka baituka daban da komai. Gani gabanka na biyina ka bani karfi a ko'ina, wallahi kai za na bayyana fili da ɓuya ku dangana, domin ka Allah ke bani komai a take innai ta wasali. Na baka raina da dukiya na banza gare ka ya adali, kamar ka babu ba za a yo ba ya ɗahata ka a hankali. Kullum kananan a zuciyata ka zarce kowa a hankali a yagwanina. A ko'ina kai zana nuna wasa ya kai kaɗan amina, dan dakata ne da wanka baiti suna faɗi ni a yagwani daban da komai. Ya shugaban duka anbiya'u yau ni nake maka baituka daban da komai. Ya shugaban duka anbiya'u yau ni nake maka baituka daban da komai. Ya shugaban duka anbiya'u yau ni nake maka baituka daban da komai. Ya shugaban duka anbiya'u yau ni nake maka baituka daban da komai. Sohu Record.